ce ku a fada yau saura kwanaki kaɗan azumi ya taho watan ramadana wannan tabbas to limamin gari da amya mai martaba da alhaji dahiru shugaban yan kasuwa Allah ya baki nasara da ke kwamishina Allah ya taimake ki liman kai nake so in fara tambaya me ya shirin ku malamai cikin azumin nan Allah ya baki nasara kamar kowace shekara akwai tafsirin Qur'ani mai girma na san wannan akwai kuma addu'o'i ga wannan fada ku ƙara addu'a ku sanar da al'umma su ma su ƙara addu'a cikin watan Ramadana mu samu zaman lafiya mu samu salama da yardar Allah za mu yi wannan sai ke kwamishina ki sanar wa gwamna idan azumi ya taho mun san gwamnati tana gyara masallatai ta yi masu fenti ana nan ana shiri wasu ma har an fara to ki cewa gwamna kar da ya manta jama'a na da bukata musamman shekaran nan bukatu sun karu alhaji dahiru Allah ya baki nasara iyake mai martaba ku kuma yan kasuwa me kuka shirya mun sanar da kowa kar a tada farashi a tausaya wa al'umma cikin Ramadana to kun kyauta batun zakka fa batun zakka zan fitar na baiwa kanana to dan Allah ka umarci yan kasuwa kowa ya bada a fidda haƙƙin Allah da yardar Allah mu duka za mu yi wannan jakadiya Allah ya baki nasara da nisan kwana a sanar da rediyo TV da jarida a sanar wa al'umma haka masu shi su ringa taimakawa marasa shi haka ya kamata makwabci ya ringa taimakawa makwabci wasu suna kai azumi ba abin da za su ci ba abin sahur su sha ruwa saɓi zarce subhanallah Allah ya kyauta amin amin sannan muna kira ga dukkanin al'umma kallace-kallacen nan da ba amfani to a takaita su da masu yawan catin cikin dare suke barci mu yawaita nafila da karatun Qur'ani sannan muna kira a taimakawa marayu babu uwa ba uwa da zai musu dinki ya sai musu sabon takalmi mu taimake su abinci mu yi musu sutura mu je makarantar su mai biya musu rijista wannan rabil kwamishina gwamnatin kuna sane da yan gudun hijira to ga azumi ya zo a ƙara buɗe hannu za mu taimaka mu ma insha Allah Allah ba da iko ya karɓa ya ba da lada amin yara ki mutsini ke warki lafiya taka da lafiya sarauniya yar sarki